garejin tabule. Dubai kuna ina? Kira mutumin ku tawo tare ina nan garejin tabule yau sai na ga karshen sa. Wai ya na ga garejin yayi cincirin da mutane ta ko ina. Me yake faruwa ne? Wannan takin wanda kuke yi. Ina sai mota ta mai tsada kun kula da ita. Kuma wallahi billahi illa wasi an bayan in baka wasi na kaftan ku rashin mutunci. Abin da fa kake tunanin ya lalace fa za mu iya gyara shi. Ga ogan nan ma ya karaso. Sun kashe ma batir gaba daya. Gaskiya zan gama ba zan hakuri ba. Ba da mutunci ke gani na farga ina cikin wannan rigar. Ma ta zalla ne suke banta inji. Warkasa shi. Su dauki kurkura su dora mata injin dab. Dab su sa mata injin kurkura. In ba za ta tashi yau ba sai an biya ni mota ta ko kuma hashi zan hada. Za ki tsaya ki aiki kuma za ki aiki ta mu bayan ka da gare bane. Ita ce ba mu waje ko. Garejin tabule. Gareji ba irin garejin da aka sani. Muna taimakawa marayu da gidan gajiyayyu da asibitittuka da a wannan garejin muke samun abin da muke taimakawa muna tallafa. Har makabartu muna kai ƙasa. Garejin tabule. Wannan shiri zai fito nan ba da jimawa ba. Ku dai ku garzaya YouTube channel ɗinmu mai suna Habu Tabule TV. Ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ganin wannan shiri da zarar an ɗora. Kar ku manta sunan shirin Garejin Tabule.